Jama'a dai kowa cikin ku yana da canji ko kada sai mun hana gudu da mota ku ce mana ba ku da canji. Aba ka saurara mana haka nan bakin kai na wari. Kinni baki na kadoi. Kwarai ko. To wallahi ko shakka ban yi baki na hinaki. Shege mai kama da tsohon baka kada. Kai wallahi na ma ji an yi tusa. Mai gida daga kallon ka kai na yi ta wallahi. A'a ba dusha ne ba tutu dan namugo don ubanga. Ku ja mota muci abu lokacin ake na wucewa. In daga magana kun daga ya batan ko. Kwanjaccu ina so ka ce ni wa cikin kuɗi na ni ban da canji. To in baka da baka sauka ka ka samu shi. Ko kuma kana nuhin ni zan sauka da kaina in ta in samu ma. Wannan ba hujja bace. Amma yana ganin daidai ba bai rasa canji. Kaga kowa ya bada kuɗi ne a biyo layi. Shi wa hanzu ba ku haɗa kuɗin ba ku yi sodi haɓar alamin gida ku ba kai ba Ba wani kudi ba. ni da wancan nubba ni ga wanda nubba nan suna hannun shi kai ba kama kuɗi miya ga ka daga kuɗin jama'a in daidai ba ka ga tsare mota na wallahi ba a zuwa ko ina wai wani na halar A wallahi mu kan ba mu san shi. gaba don ku ba ku san shi ba Ni ba ma taba gani ne ba shi yau. kai wani yara bana wai wallahi wanga abu ai walakanci ne haba don Allah ya zaka zo ka hanshe ma fasinja ina kuɗaɗen su kaga shin dan uban wa kake ma ka ba ganin ka tada wanga kirji ka zo ko tsoron ka zai daidai ba wallahi yanzu ina aya mari baka kawo su ko jota da ta bura uba ce da maps din in cikuni a'a ba shi bane dan ubanka ba gani jidali yanzu tsawon shekara nawa kenan da yana baka kuɗi shekara abun bai dame ka ba haka mance kenan to shekara 7 kansu da na biyo ka kuma ga su ka biya ka san ba nauna ba rawana da wannan tsakaninka da su take kai daddama yawa daman 8,000 na kuma ga suna ansa don Allah ka dan mai hankali wallahi ban to kana bi na in ci uban ban ma zo kan bala'i wani yake wallahi ma mu ne akwai biye uba kenan kai ni na canji na jira ba jira ka da san ba gudu zan ma bugo ina ko ne shan ton da ga dai bacan na ciya biyo cewa shi an ba shi kuɗi ba canji na wurin aiki to ha ba to kuɗi ko kai ko wallahi shi ya ka ba mu ko mu tika ma kai to kai muna yin janda ha ba sai hasa don Allah kun san ka ba mu janje wani abu ka mu ga dan mu da ubanka What? Yeah! 70 years old man. Then Tiagasa. Sorry, oh, no,